Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ita ce matar da tana cikin speech Allah ya ɗauki ranta. Rai ba a bakin komai yake ba, sai dai mu ce Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Ku tsaya ku kalli yadda abin ya faru. Gaskiya ne, na ga bidiyon mutane da yawa wanda Allah ya ɗauki ransu a kafafen sada zumunta. Kwanaki ma akwai wanda na taɓa yin bidiyonsa da yana live streaming, Allah ya ɗauki ransa a Lagos. Amma bidiyon wannan baiwan Allah ya mutuƙan ɗauki hankalina, kuma ta ban tausayi mutuƙa, ta ban tausayi. Watan ɗan adam fa duk matsayinsa a rayuwa, in babu rai ba shi da amfani. In babu rai shi kenan an gama da duk wani magana da ta shafe sa. Watan da nake kallon bidiyon nan na kalla, na ƙara kalla, na ƙara kalla. Tun kwana uku kenan da naga bidiyon yana trending a kafafen sada zumunta. In yi iya yin bidiyo a kai, in kalla, in ƙara tunanin rayuwana, in kalla in yi tunanin rayuwarmu. Hai Allah, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka gafarta mata. In namu ya zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya gafarta mata. Allah ya gafarta duk wanda ya riga mu zuwa gidan gaskiya. Allah ya rahamshe ta. Something happened yesterday. Please wait and see. Here's everything that happened in Nigeria today. Nigerian Air Force conducted operation targeting armed groups camp in Borno State. Federal government budgets 6.04 billion naira for Ajaokuta steel staff in 2026, despite zero output production. 28 travelers abducted on December 21st in Zak community of Plateau State have been released by their abductors. Protest in Ekpoma, Edo State over kidnapping and killings in local government area. Residents demanding action from security agencies now. Rivers State lawmakers say they are moving ahead with impeachment proceedings on Governor Sim Fubara and his deputy. Adamawa police captured one of two brothers accused of killing father. Manhunt continues for second suspect still at large now. Body of suspect Ayola Ayanwale found in Ogun State after allegedly stabbing wife to death in domestic violence incident Thursday. DSS confirms arrest of operative accused of marrying teenager. Security agency investigating allegations against the detained officer currently under probe. Independent Petroleum Marketers Association of Nigeria rejects fuel imports as Dangote refinery denies supply disruption claims made by some distributors. Werder Bremen announced that Boniface Victor will undergo knee surgery. 25-year-old not expected to feature for club again this season.